hankali komai Ai maza ina fatin ba ake ba ga kan gonan ka shiga kai ka baka ci yawo ya ba wasa wurin da zaka kana ba hankali mun je ba ko fuska ka dai gane ba kina ni dai wannan gida ga lillahi na fa Barka da ne. Assalamu alaikum. Me gida ya yi? Lafiya lau. Alhamdulillah. Oh, sun dai. Kai ne? Dillali shi? Ni ne da dalin shi. To. Dama gida ne. Na gani. Ina so. Ina. To. Sai nawa? Misali dai an mai kuɗi miliyan 1 da rabi. To. Gida da. Da rabi. Na ji. Amma yanzu za mu je ka gan shi in yama. To. To, shi kenan. Na ji. Ku tashi. Mu shiga ga gida. To, shi kenan, mu tashi da shi. na uba maza an kare maza an kafa hankali kai wa bai Kai malam. Me kake yi? mayya me nake yi ba haya ne nan gurin Gidan nawa? Zan siya? gidanka ne me yasa baka gyara ba Kai malam. Dama. Kan wannan. Kashi yake. Na kai mai gida ai sayan gida ya kawo ka ko ba ganin kashi ba. Ye mana. To tukunna Gaskiya ba sa zan yi. ba za a yi haka ba. Za mu riƙe shi mu hukunta shi, mu hukunta ma shi. To. Shi kenan. me gida aka yi ne haƙuri ne masa aka yi ne haƙuri ba za a yi wa Allah ya yi wa